kake ta bamu. Rabu da ruhin sai da ki karan basira in ya bisa kulla. Assalamu alaika, assalamu alaika babu ya Ahmad ya Hamidu. Assalamu alaika ya Qayyumu ya Jami'u manzo labbaika. Ya Mudassir ya Muzammilu da habaka da tamka. Ya Najiyullahi katimul anbiya wa annabi sayyidullah. Ya muzakirin mansur shahid na zobinka. Malumin ne kai muhisan ba ta karka. Ya nazirin munzirin sirajin Mustapha labbaika. Hakkun ne shi kauyen babu kamar manzan madulillah. Assalamu alaika, assalamu alaika babullah. Assalamu alaika zuku watan manzo labbaika. Assalamu alaika ya zo hurmatun labbaika. Assalamu alaika ya zo makanatu ya mai maka. Zo izin zo fadalin ya bishira mahabubu saifullah. Ni'imar Allahu ne shi gurin baye Mahamudu. Ya gaisu ya ji ya sun farin duba masa hudu. Ka firgita kafirai tun a yakin nan na Uhudu. Ya siradillahi Mustapha manzo labbaika nurillah. Assalamu alaika, assalamu alaika babu ya musaddiqu karbi bigin ba dan halina ba. Sannan asa da shehalai na ba zan manta ba. Dajjal da jayali har da barhama gausu babba. Inda shehu gwani su girshe ya nuna kaunar da hababullah. Radiyallahu ta'ala anhu. Assalamu alaika, assalamu alaika babullah. Assalamu alaika babullah. Assalamu alaika, assalamu alaika babullah.